sare shi tab ai ko anan wani ya hau gori kudin sa biya sa abu wani yaron mota ya ce ku bar hegi zai sauka kada wanda ya taba shi ya gama iskancinsa ya sauka to ga yanda za a yi bismillah ba ku ce ala karba ba kuma in kuna so ku jaraba ta wajen bangaren mallaka to ko shari'a ake zuwa wajen alkali a yi shari'a ta fi karfin kowa amma tun lokacin da aka kira ka zuwa shari'a kar ka ce ba za ka ba hukuma ta fi karfin kowa yi bismillah da kalmar shahada shafa'iyar daga ce ne Allah ka lalata magana tun gaba na dai je fara yadawa ya kamata mu je ka same ta ne ya same ka kai da surukar taka na je garin na ce mata ya kasuwanci shine na ce ya karuwanci don Allah mu je a same ta a ce mata taifin era ne hey hi hey welcome to my